an ka gwada musu wannan arhan kuma ta kare, a tashi a tsaya a bamu rabon mu kawai, a bamu daidai mu daida rabon mu ɗauka, kuma rabon ku ɗauka, a zauna lafiya, a yi aikin tare. To a Afirka daman mun sani daga ko'ina in Allah ya sa akwai arziki zai fito a ƙasa, za a yi haɗe-haɗe, ‘yan ƙasa da ‘yan ƙasa, a sa su suna kokuwa, a sa su suna ɓannata ƙasarsu, a sa su suna ta zubar da jini, a sa su suna ɓanna. Wannan abin ƙasashenmu na Afirka duka da sun kai arziki haka an kai musu. To kuma Allah ya sa mu ɗin mun saba da shi, mun san shi. Abin da ya kawo wannan abinmu arziki mun ka shiga, kuma za mu shiga sosai, kuma za mu shiga